Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah Mamman Bashir. To haka ne, mu yanzu mu tsaya tahiyar da ake mutane su fahimci ina aka dosa. Mu tsaya mu gyara halayenmu, mu so junanmu tukwan a cikin mu ma tsakaninmu, kamar yadda Mamman Bashir ya faɗi. A to a lokacin nan in kowa ya san kishin ƙasar tashi, a lokacin nan ne zai iya sanin kishin a zo a tahi confederation wanda an san intérêt general ne za a yi defender, pas intérêt individuel ou bien intérêt étatique, mais c'est l'intérêt de la fédération. To wannan kuma ba wai aiki ba ne wanda za a iya yin shi a shekara 3 ko shekara 5. Moi je ne pense pas. Déjà mun yi avancé sosai avec la création de la Banque confédérale d'investissement de l'AES, avec donc la création de la force unifiée de l'AES. Yanzu muna so a yi parlement na AES. Yanzu ya des rencontres entre les 3 états. Ana forum, ana kaza, to sannu au fil des années. To a lokacin nan ne ana ta evoluer, hal ya kai ginin ya kai gurin inda ya kai a ce to yanzu on va penser à la fédération. Ko ba haka ba? Yanzu bank d'investissement kinmu da saura, yanzu lokaci ne da ya kamata mu yi kin wata mone kinmu. Voilà. To wayannan sannu ne. Ai yanzu ne déjà ils ont commencé à émettre donc l'idée de la monnaie. Tunda abin da aka fara ka idée kin, to kenan a bar lokaci, aka ce lokaci alkali. Sai a ci gaba da sensibiliser kin duka 'yan kasar wajen a haɗa kansu bisa kan ababe wanda za a nemi bisa kan sur le plan politique a gyara, sur le plan social, sur le plan culturel, sur le plan religieux, sur tel plan. Duk wanda aka yi federation da ideology ne suke zuwa conform. Rasha da orthodoxy suka yi federation kinsu. China sun tafi da abinsu na communism da sauransu. To mu yanzu alƙiblar da ake nema ma tun da revolution ne ake yi a cikin waɗannan ƙasashe, to sai mu diba kuma vision kin tamu a bisa kan komai sai an tsaya an yi aiki, to a lokacin ne za a yi gini mai kyau. Tun da deja shi misalin da ya bada le Burkina en avant sur les 2 autres états, sai kila di ya ce wancan shi dan kamar c'est pas waɗannan les 2 autres là c'est des généraux, et maintenant l'autre là lui c'est un capitaine, kamar bai ma da army bai da kaza, donc voilà. Kamar yadda ina bibiyar forum da dama ina gani, to kun ga daga ciki ma irin fansekin na koda mutanen daga ciki shi da kanshi ma akwai matsaloli da dama. Wanda vraiment ya des points très sensibles wanda ba na so in shiga mai, akwai maganganu da dama waɗanda nake gani waɗansu ba san ba ina ne ma aka dosa. Me za a gansu titir kinsu ko da wannan kinsu qualification kinsu zai sa wani sai ya rudu da wannan. Don ka yanzu abin da yake gaban mu shine mu gyara tukun tsakanin mu ma duka letruwa zai ta kowa sai ya yi aiki. Yanzu avancekin da muka samu shine création d'une banque confédérale d'investissement, cette force unifiée. Yanzu le forum da ake le rencontre, yanzu in guri da a tahi, yanzu da aka tahi Togo an tahi les 3 ministres des affaires étrangères sun yi representing IS. Yanzu akwai ababe da dama waɗanda ga sunan ana ta aiki tare, to sannu ana tahiyar duk inda aka gani kelke ziyorar ana gyara, sannu ana gyara yau gobe sai a samu komi ya tahi daidai. In ya so a lokacin nan sai a fara idekin federation. Donc duk yawanci waɗanda suka yi tantekin federation ba su tsaya suka yi murirkin wannan idekin ba, abin bai ta yi ko ina ba. To ba ma fatan haka nan mu, amma wani wanda bai fahimce mu ba irin fashin bakin mu sai ya tsammani ban ma so ne a yanzu a ta yi federation. Sai tare to yanzu akwai jan aiki da yawa wanda a nan ba ni italikinsu suna da dama wanda za mu gyaggyara. To Allah sa mu dace. Kenan harkar federalism abu ne mai kyau, amma abu ne wanda dole sai an yi gimshiki mai kyau a lokacin da ake ta federalism. Ake ta federation.
pas comme les pensées certains intellectuels africains. Eh, sai an yi fondation ta kirki. Yanzu mu Niger ba da fondation bane muke. Donc ana nan ana décolonisation mentale. Namu c'est au niveau du Niger. Au niveau du Mali, ils vont travailler là-dessus. Ah, sur les plans politiques, sur les plans économiques, sur les plans sociaux. Au niveau du Burkina, in so après gaba ɗaya ne in so avec les échanges da ake entre les trois états de l'AES, sannu ana ganin évolution kin abubuwa. Ah, donc zuwa gaba sai a yi fansekin idekin donka federation a lokacin da duka people kin sun gane me ake cema federation. Kun gani? To wannan shine. Yanzu misali zan baku na URSS, Union Soviétique. Union Soviétique ai lokacin nan kabin wannan gashi da suna collapse ko chute kin mur de Berlin dans les années 90-91 a lokacin da Gorbachev ya zo suka samu suka yi sinyekin wani deal da su da Amurkawa. Da shi da George Bush père ina gani aka yi shi. To bayan sun yi wannan aka yi sinyekin traité na non-agression kuma hallo don da zancen élargissement kin NATO katte élargir à l'est wanda shine yau abinda musabbabin wannan yaƙi da ake Rasha da Ukraine. To wannan shine mutane sai su koma baya. Yanzu da Putin ya zo ne yake nema ya maido federation kin ta Rasha waɗanda suke a lokacin da Rasha ta yi disintegrate don ka ya da Rusophone waɗanda suke cikin Ukraine da sauransu. Donbass kin nan Zaporozhia da waɗannan dukansu. To waɗannan duka sai da Rusophone. Mutane ne wanda culture Rasha ce, addinin Rasha ne, sai da Christian Orthodox. Shine ai Putin kamfankin da ita denazification na Ukraine. Kuma Zelensky bai Yahude ne. Bai Yahude ne, c'est un juif. Et c'est un sioniste comme les sionistes qui sont en Israël. Shi yasa Amurka da Tura suke kama mishi. To wannan shine Rasha federation kinsu a yanzu da can ya aka yi federation kin ta désintégré. Kuma après la désintégration de la fédération de Russie, c'est avec l'arrivée de Poutine yanzu yake nema ya kara fortifier kin ita Rasha. To kuma hallo da NATO suka fara élargir, suka fara zuwa donka au niveau des frontières russes, to shine a lokacin nan ya réagir. Tunda dans le traité da aka yi signé avec Mikhail Gorbachev, c'était prévu que donc NATO ne doit pas s'élargir donc à l'est. Wannan shine musabbabi na conflit da ake tsakanin Ukraine da Rasha. To wannan federation kin sai an yi aiki a bisa kan federation, bisa kan haraka ta aƙida, bisa kan haraka ta vision, bisa kan haraka ta 'yan ƙasar su san menene ake cewa federation. Wannan nasaru ne fa. Saboda mi Europe a yanzu ba su yi federation ba. Suka yi dai Union European bisa kan harkar mone da sauransu, suka yi mone inikinsu da sauransu, kuma a cikin mone inikin ma Ingila ta huta ta yi Brexit a lokacin da ta ga ita kamar abin ba zai gyara ta ba. Wannan tura ne fuska wannan barantana baƙaƙi. To turawa yanzu daga can su ba su ba federalism. Waɗanda suka yi nema su yi shi a Afirka, nasarin suka zo suka tarwatsa su. Wanda suka yi kasashen Larabawa, nasaru suka tarwatsa su. Kadafi ya yi nema ya zo yi na Maghreb, shi ma bai samu ba. Suka ba hanyar da suka tarwatsa, kuma a lokacin nan wa'ancan kasashen suna da fawa, suna da komai ba a bar su ba. To mu a yanzu dole ne ai sai mun ɗauki lokaci wa'ansu a shekara 3, shekara 4, certains intellectuels africains ils pensent que en 3 ans duka ana iya ayi aikin wannan sur les plans politiques, sur les plans économiques, sur les plans social. Et kawai pour eux donc vraiment il est grand temps maintenant parce que déjà on a fait donc la confédération. Après 2 ans on part à la fédération. Wannan su abin da suke meni a tsinkaye na dole on doit travailler donc sur tous les plans. Sur les plans politiques, sur les plans social, sur les plans duka idéologique da sauransu, sai an samu conformité. A lokacin nan ne ake créer fédération. Aiki ne sai an nazari an zamna avec les rencontres des états de l'AES. Donc da déjà za a yi ana iya ai parlement na AES da saura, ana ta yi kamar da parlement na Union European da sauransu. To haka ake sannu on avance.
me shi wannan bayanin shi dai ben je suis pas d'accord avec lui. Kuma ya ka misali ya ce Burkina kamar can ne ake revolution sauran kamar ba a yi, kamar tun da shi wancan kamar sai yan captain sauran duka sai da general da sauransu voila duka abubuwan shi dai kana shi na bayanin shi da yi dai kun ji dai a cikin video kin. To wayansu ils ont aimé ça. Mais ni wannan je partage pas son opinion. Mon opinion est son opinion vraiment mon opinion est complètement en déphasage avec ce que lui il pense vraiment. To wannan shine kowa da irin nazarin shi, wayansu suna gani tunda shi ya jima ya wannan za su bi wannan. Me amma ni bayanin da na kawo muku example na federation na Russia. Yanzu Rasha da suke nan federation kinsu da sauransu. Dukansu sun tafi bisa kan tsari. To yanzu 'yan Afirka a kasar guda ma a maida su bisa kan tsari guda. Iya wahala. Ana samun matsaloli. Ba a gyaggyara ba can ba a gyaggyara ba nan. Su can ba su gyara ba can ba su gyara ba nan. Ku ba ku gyara ba can ba ku gyara ba nan. Sai a ce to kawai a cakuɗi kawai tun da ya kamata kawai a yanzu a shi. Kuma daga can wance ya ce a nan gidanmu ne can kaza ne. Ga irin yadda aka samu egoism tun daga lakwal da yadda aka samu da kaza da kaza. Aƙidar gata ta lakwal kin. To ita ce kuma irin fanse kin wa'annan ne. Su ne intellectual kin namu, su ne za su zo su yi bayani sur les plateaux, su ne za su zo su yi bayani dan da conference, dan da deba da sauransu. Ba irin wanda za a yi a nazari ba da bisa kan aƙidal ko ta addinin ce ko ta wani abun intere general ne da sauransu. A gani 'yan kasar sai an tattale su ne. A shekara 3 ake iya wannan, shekara 5 ake iya wannan. Moi je ne pense pas. Mais amman c'est quelque chose qu'on souhaite dans l'avenir. Mais dole sai mun yi travailler bisa kan waɗannan factor kin da na kawo. Ai ya ce a duka tun da les peuples se connaissent voilà voilà. Vraiment? To don ka to wannan shine yanzu ba kamar yanzu yanda na kawo muku. Ai bank d'investissement confédéral. Yanzu ya gashi da suna cette force unifiée de l'AES. Déjà mun samu ci gaba. Sannu ana zuwa lokacin da necessity kin na ayi monekin za su yi monekin, lokacin da ta kama na a zo a yi federation kin 'yan kasar da kansu sun san ils sont mûrs pour une fédération. To wa'ansu ils s'acharnent pour rien. To mu kuma abu ne wanda kawai analysis ne kuma vision ne muke diba zuwa gaba. DC 20 ans, DC 30 ans bayan mu ma a yi fili kin yanzu. In Allah ya sa da rabon mu gani a lokacin nan dan 5 10 voilà aikin da ya kamata a yi sur le plan économique, sur le plan infrastructurel, sur le plan social, sur le plan religieux, sur tous les plans. Ɗan ƙasar nan su san ɗaya suke. Voilà. Da aka yi federation na Mali aka yi. Tsakanin Mali ne da Senegal aka samu mezantant kawai daga shi kenan federation wani kin ta watsi, federation kin ta Mali. Kwame Nkrumah yayi a bisa kan shi ne aka mishi kudeta. Wa'ancan to mu yanzu mun samu avance da yawa wa'anda muna nan muna sa brick na fondation kin ma na kasar tamu. Muna nan muna nema mu decolonisation mental. To wa'anda ilzon wannan aqida ta har yanzu na wancan tsarin to su ne suke gani bon kai yanzu ma iligrantan ko wani mi. Je pense pas. To Allah sa mu dace. Allah kama mu. Me amma abu ne yau da gobe ne sannan ana tahiya ana gyara ana tahiya ana gyarawa. Harkar sefa mun sani sefa abu ne wanda ya kamata mu bar shi. To amma ya kamata ne kullum a ce shine za a yi ta pression a ce c'est pas une révolution parce que jusqu'à présent on n'a pas quitté donc la zone CFA. Non, je ne pense pas. Combien de progrès on a fait au Niger? Les accords coloniaux, la nationalisation donc de nos gâchis de Souna, matière première. C'est-à-dire à savoir maintenant la nationalisation des gâchis de Souna, Gata Somaïr, wannan orkinmu, duka ga souveraineté nan énergétique muna nema yanzu wannan les projets de salka da muna la. Duka wannan c'est des progrès wanda tun independence mu yi su ba. To so ake kawai gami guda komi a yi shi a kare shi bakin mutum kenan. Sai mu fara pression wani analyst ya ce kaza voilà dan haka on n'est pas à révolution dan haka me sannu ake yi révolution sur le plan énergétique ku kare ta sur le plan éducationnel in yaso a tahi a ce an je bisa kan sur le plan monétaire kin souveraineté monétaire kin da ake zance. Et certains ils font des débats quand juste chacun il vient il expose ses idées, c'est bon.
C'est des idées, on peut les exposer. To Allah samu dace. Hashimu kaga ka sa na huto fashin baki. Da kawai so ne in tsaya dai har zuwa gobe jibi gaba ɗaya sai a tattaro su sai a yi fashin baki. Amma he naga dole kamar kira na kake ya kamata in huto a zo a ni ma an ka tsokaci na. Kuma tana wani kuskure ƴan uwa suna nan sai su ce wallahi abin da ka hodi ba haka bane kuma. Ko ba haka ba muna karuwa ai. Akwai jama'a da yawa masu hangen nesa. Ni dai wannan analysis kita ce. A game da duka furofokin duka da na ji naku kowa bayanin da ya yi don kini ma greedy lecture kita ce na kawo a game da waɗannan abubuwa. Harkar mu ne waɗannan mutane suna nan ils sont en train de travailler là-dessus ina gaya muku. Harkar federation abu ne wanda ba wai a shekara 3 ba ko 2 ko wannan ko 5 ake yin federation. Abu ne wanda dole sai an ɗauki lokaci. Yanzu le rencontre là da suke duka ana nan ne on est en train de travailler là-dessus. Mais certains, ils s'empressent. Non, l'AES n'a qu'à partir à la fédération. Vraiment, pourquoi? Qu'est-ce qu'ils attendent de sortir la monnaie? On est pressé de voir la monnaie de l'AES. Et eux, là-bas, de l'autre côté, Chang Mojansu, Gas Chang, Ko Empab Siba, ne su kokarin ma su rabu da wannan les 11 accords coloniaux là. Ta. Kuma shi ya kada shi ya nuna cewa deja Burkina elle est en avance sur nous. To tunda le Burkina est en avance sur nous to kaka za kuma hallo a zo a tunda Burkina ta mu nisa a bisa kan harkar révolution. C'est ce qu'il a dit. Donc vous voyez quand même ni kawai interpretant abin da hudi ne kuma na kawo muku tarihi na baya United Arab Republic su donc Gamal Abdel Nasser. Comment ça s'est passé? Et Kwame Nkrumah, il a cherché d'avoir donc une Afrique unie. Il y a abin suka kare. Qu'est-ce qui a conduit à leur échec? Duka waɗannan ababe kamata in za ka yi wannan maganganu ka kawo su. To amma ka je homa mutane su ba su san wannan abin da ya faru ba. Ils vont t'applaudir mana. To donc voilà. To Hashimu kai da ka huddo ni. Allah saka ma da alkhairi. To Allah sa mu dace. Allah kama mu. Nous souhaitons donc voir la fédération AES donc dans l'avenir. Nous souhaitons voir donc la monnaie AES dans l'avenir. Mais dole ne sai an ɗauki lokaci na a gyara ababe kuma sai an ɗauki lokaci prendre les précautions nécessaires pour que kal aje a yi abin da kuma hallo za a ce mun yi gaugawa. Ana gane muni? Tau. Allah ka samu dace. Pourquoi Gawon il a créé les 12 États? C'est pour empêcher Ojukwu la partition du Nigeria. Et na neman État kin Biafra. Saboda shi ne Gawon stratégie kin shi da les 12 États. Kenan dan ya ƙara hada 'yan Najeriya ne ba dan ya ƙara raba su bane. Kenan kuma kowa ya ci gashin kanshi kuma a can ba za a ce ba wancan kawai takin waɗannan kawai ibani za su iya zama na ibani na kaza ne duk da a can a cikin iban za ka iya samun Hausawa a ciki wataran sun tafi gurin ko kuma Yarabawa sun tafi me ba za a ɗauki ba kawai wannan region kin a ce kawai na ibani kawai zalla region kin su ce ga wani kiya to daga nan ne abubuwan suka ƙara cakulewa sai shi Ojukwu ce kawai raba Najeriya za a yi tunda shi so yi kawai a barta a region kin in aka barta kenan su can daga baya sai su huta region kin su in yi so su ce shikenan sun zama region kin Ibo. Kamar magana ta Hashimu ba Gobiri da aka ce wacce region kin Gobirawa ce region kin kuma a ciki akwai sarkin Gobir kuma akwai sarki na Abzin. Kamar in kuka dauka yanzu a can da magaran akwai Tambari akwai sarkin Hulani kuma hallo akwai sarkin na da magaran akwai sarkin kaza duka akwai tsane ake. To a ce a yi irin ta sokarat to kakane za a yi. Da magaran ma za a ciccira ta gida 4 ko gida 5. Ba wannan bane. Ni dai nawa hangen shine kamar irin na Yakubu Gawankin. Wannan abu ne wanda yake ƙara hada al'umma. Shi yasa kullun nake jinjina ma Yakubu Gawan a kakkaf cikin shugabannin Najeriya. In ka hudda Sardauna da Taɓa Balewa da Akintola da sa Awolowo wanda jan aiki a Najeriya ta tsaya da kawafuwanta sai da aka zo demokrasi Najeriya ta lalace wallahi Gawan. Saboda Gawan shine yana sonalize kin NNPPC ta Najeriya. Wannan kin su kamfanin su na petroleum
shine ya huddo kuɗin Najeriya ya ba Najeriya sovereignty monetar kinta naira. Naira kin da aka yi kirekinta ne da sunan Najeriya ne aka yi kirekin naira. La monnaie nigérienne ita ce naira. Wane ne Yakubu Gawon ya sa yi kirenta shine Obafemi Awolowo. C'est un économiste, un intellectuel, voilà un intellectuel. Obafemi Awolowo et sous donc le leadership de Yakubu Gawon. Yakubu Gawon duk shi yayi nationalize kin duk waɗansu ababe na Najeriya. Duk wanda suka zo bayan shi kawai suna cin wannan moriyar Yakubu Gawon. Dukka sauran. To amma me yasa yawanci ƴan arewa bisa ambata shi yawanci saboda abin addini da wani mi Kirista ne shi Yakubu Gawon. Amma dan Jos ne kuma bayan ma an mushi kudeta ya koma karatu parce que il était le plus jeune président d'Afrique a lokacin nan. Iya da 31 nan yazo iko a cikin tarihi. Il faisait partie des plus jeunes présidents du monde même. A 31 nan Yakubu Gawon yazo iko na Najeriya. Iya conference a Kampala na Union Africaine suna tare da shi da wanga gashi da suna Idi Amin Dada. A lokacin nan ne aka kiraye shi aka ce an yi kudeta. Me yayi ta aje a kona Najeriya irin yanda su OO suka yi? A'a. Ta yi le reporter da suka zo yace suka ce kana so ne a dakile kudeta ce a'a. Iya ma Murtala Muhammad iya taya shi murna kuma ya bashi amanan Najeriya. Kuma duk in ana neman taimakon shi na ci gaban Najeriya yace he is ready. Haka Yakubu Gawon yace kun ga mai kishin kasa me san al'ummar shi. Kuma su wane ne suka so suka kawo Biafra su ne Ingila da Horanshi. Horanshi ita ce kan gaba na IDB zekin Najeriya da haɗin kan wannan shugabanni na Afirka Omar Bongo da Felix Ofoibonyi da Yadema. Waɗannan su ne masu bibiya na a fashin baki ai ba yau ba bisa kan tarihin Najeriya duka na kawo muku wannan musamman saboda 'yan Najeriya na kawo musu a hili na Afirka mu farka in kai kana dan Najeriya to na hika sanin Najeriya zan kawo maka tarihin ta tun daga independence har yau me ya maida Najeriya baya. Najeriya ta koma baya tun daga 1999 avec la venue de la démocratie. Abin da ya gurbatar da Najeriya tun daga zamanin Sardauna na kawo musu tarihi 'yan Najeriya. Duka abin da su Aminu Kano suka yi abin da su Sa'adu Zungur suka yi wanda yau 'yan arewa abin tausayi ne. To Allah ka samu dace. To don haka shi yasa duk abin da za a yi aka ce waiwaye adan tahiya ka koma tarihi ka gani. Wa'ancan lokacin nan ya aka yi turawan kuma hal yanzu kwakwalen namu na baƙaƙen mutane akwai aiki. Ɗimbin aiki musamman wanda ya boko ha tunda abin da na turawan iya ciki to wanda suke zawa duka yan bokon ne za su zo su ta wayannan bayanan kuma ba za su yi la'akari ba da abin da ya huce baya su kawo muku su ce to mi nazari fa a baya ga abin da ya faru kaza kaza mu ga konsekin da zamu ba IAS mu ga kaza ga kaza ga kaza a'a za su dauko kawai rhetoric ne za a dauko wannan bon voilà souvent c'est sous l'effet de l'émotion donc il est grand temps à ce qu'on fasse donc la monnaie de l'AES il est grand temps à ce qu'on part à la fédération, il est grand temps assez que... Non, wannan c'est théorique. Faɗi daban kuma aikatawa shi ma wani abu ne. Dole ne sai an tsaya an yi étude du terrain, dole ne sai an tsaya kuma hallo an gani mutanen yanayin kakane za a yi wannan kuma shi ma sai an ɗauki lokaci ana gyara lokacin da abin ya kamata na a yi shin. Ba mu da wannan mu da kanmu ne za mu gani lokacin nan ne ya dace a yi abu. Amma na yi kowa son yau a je federation amma a yanzu a cikin halin da ake wannan ni fa opinion personnel kina ne. Tunda na ji da yawa analyst suna faɗin wannan. Su ma na abin da suke gani ne. Ni hangen da nake na ka muku example ne na Gamal Abdel Nasser, na ka muku example na Kwame Nkrumah, na ka muku example na Modibo Keita, na ka muku example na Sekou Touré bisa kan mu ne bisa kan kaza duka sai da na gangama su ne na yi rapport da shi da avec ce qui se passe donc da l'AES. To Allah ka samu dace. Maman Bashir, je suis d'accord avec toi. Bakin mutum gaugawa gare shi. C'est maintenant qu'on a commencé à avoir la souveraineté sur nos matières premières. To il nous faut des partenaires fiables.
qui vont acheter nos matières premières. Ah, to a lokacin da muka samu wannan, Burkina, Mali suna da or, muna da petrol kinmu, muna da kaza, wa'annan abubuwan kuma mun sa shi bisa kan kasuwar duniya, muna da partner fiable da sauransu wanda za su iya saya da saura a kudaden da in mun kero su kudaden mu za su saya. To ka gani a lokacin nan ne kudin za mu yi securize kin shi. To amma a yanzu akwai challenge da yawa a gaban mu, in muka ce a yanzu ne za a je a hwada shi yanda waɗansu suke so kawai DC 2 mois ma 3 mois ou bien DC yan nan a ce kawai voilà waɗansu ta speculation kinsu sai ka di Ibrahim Traoré albinos noir, donc il s'agit de la monnaie, il s'agit de ceci, c'est là, bon voilà. Moi je ne pense pas. Donc bon, il se pourrait, hein. Mais ni gani nake a yanzu c'est très tôt. Kamar yanda ne magana a game da federation ma, kuma na baku misali su Rasha su wani wane ne su da kansa a yanzu da kalubalen da suke fuskanta. Union European, les pays européens dan yanzu dan ba su federation ba, amma sun tsaya Union European don ka sun tsaya su vraiment kamar ECOWAS ne, kamar wane ne, kamar da irin wa'annan ne, kamar IS ne da wani mi, don kamar haka ne suke yi kenan. Au sein de l'Union Européenne yawancin su duka suna cikin OTAN, kuma hallo sun zo sun yi bank ta Union Européenne da sauransu, voilà. Mais amman ba su ta yi federation ba, me yasa? Aha, su wa'ancan nasarin wa. To ku baƙaƙe da a yanzu gashi tsakanin kuma kuna cin junan ku a cikin gariruwan kuma kuna cin junan ku, a yanzu kuke so kawai a cakuɗa ku a ce ku je ku yi federation. Haba. To wannan ni bai yarda da shi wannan bayani na shi duwayankin nan na CCR wannan magana shi don ka wala bon wayansu sun ga analyst kin ta musu ne. To Allah ka sa mu dace, Allah ka taimake mu. Gaugawa gare mu. J'ai vu beaucoup des analystes sur les plateaux télévisés. Allez-y vite à la fédération. Quand est-ce que la monnaie de l'AS? To wayansu to Allah ya sa mu dace, Allah kama mu. Amma alhamdulillahi a cikin tahiya da ake ta confederation, c'est déjà bien, déjà an yi avance sosai, kuma ana nan ana ta tsare-tsare tsakanin kasashen, suna ƙara san juna, suna ƙara sanin juna, kowanne de son côté il travaille, ana gyaggyara ababe sur tous les plans, sur les plans politiques, sur les plans social, sur tous les plans. Ya kasance mun fahimci menene federation kin, tunda kawai wasu sunan ne suke ji. Na kawo muku misali na Najeriya, ya aka yi kabin ayyukan wannan sai da ya kai aka yi yakin Biafra. Kuma still a yanzu haka turawa suna nema su ƙara raba Najeriya. Me yasa? To duka mu bin mu ɗaukar irin waɗannan darasi. Mutum bai kawo maka ba irin waɗannan misalin, kawai dogon turanci zo baza waɗansu suke ta taɓi. To babu wani misalin da aka kawo. Gayura da aka yi, Gamal Abdel Nasser saboda kishin Larabawa ya tashi tura suka wannan. Kwame Nkrumah da sai ku ture da suka tashi da sau abu ne wanda suka mu mutum na colonisation da esclavage, shine sai mun yi travailler là-dessus. Il faut qu'on travaille là-dessus. To yanzu a cikin Niger kin ne muke muku zancen décolonisation mentale. Yanzu raisonnement kin na irin mutanenmu waɗanda duka muka ta yi lakwalfin turawa, wanda a yanzu haka diya a zuciyarsu wannan harkar revolution kin ba su yarda ba da ita. Waɗansu kawai sai par exprès za ka yi suna na abu pour faire échouer même la confédération. To Allah ka samu dace. A cikin magana shi ya ba da misali que le Burkina est en avance sur les 2 autres pays. To déjà shi da kanshi anan je kwatanta hakan ga, kuma a cikin hakan ga yake so bari a ta yi federation. Bari a ta yi federation. Kuma ya ce tun da ya san abin da ke horuwa Mali, ya san abin da ke horuwa Niger. Mais amma Burkina kai lui le petit il travaille, voilà ce qu'il fait, voilà ce qu'il fait, voilà ce qu'il fait. Wanda kamar ya beaucoup de plateformes wanda nake gani irin ababen da suke yi, donc vous voyez na comparaison kaza, to kenan hali yanzu kenan on n'est pas au même niveau.
to ya za a yi comme on n'est pas au même niveau kuma ake so bari a cakuɗa a ce bari a je federation a waɗansu daga can suna da conflict interne kinsu wanda ba su regile kin shi ba sai a zo a sa ku tare in aka zo aka sa kuma hallo a ce a bari kawai ana so dai abin yayi risur kenan in ana so abin yayi risur dole ne il faut qu'on soit au même pied d'égalité il faut que les trois peuples comprennent ce que veut dire une fédération. Et je ne pense pas les trois peuples yanzu duka a ɗauke su da leur ensemble a ɗauke su 70% sun san me ake ce ma fédération me responsabilité kin da ke saman duka wa'annan kasashen yanzu ka ɗauki wa'ansu 'yan ƙauyen mu da suke nan a Nijar da sauransu sai a zo a ce a yanzu an yi fédération yanzu ba general Chani ba shi bane shugaban ƙasar ku sai a ɗauko musu a ce musu a yanzu ai Ibrahim Traoré shine shugaban ƙasar ku gaba ɗaya to wannan combien de temps ça doit prendre ai education mutane me ake ce ma fédération ku diba ko abin lokacin da ake na wani referendum usula da wani yanda a lokacin nan sai an yi fasekin demuwa zai demuwa ana ma mutane sensibilisation barantana abin da ya shahi haraka na a ce za a gama kasashen guda uku kamar a dunkule su ne su zama daya wasu suna so a yanzu a je a shige su kuma shi da kanshi ya nuna ya problem ha ya nuna ya yan ne kara an turle turwa zeta de l'AES to vraiment c'est je ne comprends pas to yace que les blancs ne vont pas nous laisser si on pense que les blancs ils vont nous laisser mais voilà kaza kaza de toutes les façons kawai in ma kakani ala'at kawai aje ai haka ne yake gayiwa yan boko ko ba haka bane magana shi ni abinda sai ke je compris na ba ku misali yanzu Union Europeenne Fédération Européenne ne suka yi ba sai Fédération Européenne ba me yasa parce que dukan su wani Espagne wani Italy wani France wani waye akwai matsalolinsu da gare su ma interne kuma a bisa kan harkar sur le plan économique da sauransu akwai ababe waɗanda su ma kowanne iya ɗan abin ne kin shi voyez to amma sun zo sun yi Union Européenne don ka sun yi collaborer sur le plan économique sun yi monnaie na Union Européenne euro ko to amma yanzu da l'autre côté kuma hallo sun shiga OTAN sun saboda su ba kansu kariya to kamar mu ma yanzu shine yanzu in a samu kasashen waɗanda suka yi jondirkin IAS wanda suke da kamar aƙida ta sovereignty sannu ana tahiyal aka samu ƙarfi na sojoji da sauransu wanda ko da mun ce muna da kuɗin mu ne muna da wani mi ba yanda za a iya da mun san muna da ƙarfi to a yanzu kamar muna ƙoƙari ne mu tashi mu tsaya da kafar mu sannu to amma waɗansu da gaugawa ne suke so yaro bai fara barar rahe kawai ya fara gudu to wannan intellectual da dama namu irin wannan fansekin gare su moi je n'adhère pas à son idéologie et vraiment je n'approuve pas son analyse ouais il a été applaudi bon voilà et tunda akwai critique dia wanda c'est très dangereux wanda ni vraiment je n'approuve pas cela et to Allah ya kama mu to assalamu alaikum mana kuma akwai critique nashi na les deux présidents to da haka za a haɗa kai a zo a je a wannan ya ce les généraux la ga sunan mutane ne wanda ba su san wahala kuma ba su san barin duka wani gashi da suna abin ne luxe da saura voilà il les a critiqués mais da dabara ya so sha yayi kwana yayi waye no il faut se dire la vérité il faut les conseiller il faut non ça wannan magana ce ta dan siyasa magana ta dan siyasa wanda irin sa Alhaji Bubakar in suna gurin wannan irin wannan magana mutum ya bari ta magana ce ta dan siyasa yi tunda tsohon dan siyasa ne ko il a été candidat au présidentiel 2016 ina gani au Niger c'est que je puis vraiment lire sur son profil parce que moi je le connais pas personnellement je le connais pas et ban san shi ba donc yanzu ne da na gani nace bon je vais essayer de chercher donc vraiment son profil mais wannan magana shi tana da hatsari da yawa parce que akwai critique da yawa a cikin magana shi akwai critique da yawa ku ƙara komawa ku 'yan takarda ku shurara masu jin turancin
ha duk abin sakin da aka yi general darme abdulrahman chani da ya yi da shi rashin leonza akwar koloniyu ya zo ya nationalize kin somayir ya zo ya yi nationalize kin samira ya zo ya kawo muku yanzu independence alimentaire a moins de 3 ans les projets de grande irrigation da sauransu duka wanda tun da aka bamu independence Niger kullum bara take kullum don ake bamu na Amurka jaddawa wane ne tun zamanin kunce busasshen kihi aka zo zamanin su yan demokrasi ya kai on dépend de l'Union européenne du Banque mondiale de la Banque mondiale du FMI wanda on dit que même nos routes là c'est construit par l'Union européenne kenan tunda su suka mu construire dole mu bauta musu irin wayannan wai su to irin wayannan irin diskurkin su ne wa haba da Allah a gaban Alhaji Fafo wannan magana ai bai kamata ba ai za a iya tara wayansu can yan boko da tsahi a musu irin wannan diskurkin haba to wannan kamar akwai critic da suka to da ya ce a Niger ma gashi ya muka karata kuma hallo barantana mu ce wai sai wai lokacin da muka yi kaza kenan haka ne yake so a watsi a je a yi kuma ya tarwatsi kuma abin da suke so a dawo demokrasi kenan to wannan dibara ne wa cikin irin ta dibara fa wanda nake gani irin fansikin wannan ni non moi je suis pas d'accord avec ça et je peux pas digérer ça je peux pas avaler ça mana wasu sun yi ta taba mana sun ga abin da hudi daidai to kun gani wannan ai akwai hatsari gare shi ba daidai bane abin da zai yi normalement da zai hudi question de monnaie vraiment nous souhaitons la monnaie de l'AES mais c'est une question d'état comme les trois états ils sont en train de faire un effort ils ont créé une banque d'investissement donc de l'AES donc et de l'autre côté voilà l'armée unifiée de l'AES et la souveraineté sur nos matières premières c'est à applaudir. Mais il faut que les peuples se connaissent. Il faut créer un parlement de l'AES. Sannu ana organiser des activités entre les trois pays kamar yadda suke yi a yanzu. 'Yan ƙasa su san juna, su saba da juna, a nuna musu 'yan uwan juna ne kuma ils ont intérêt à vivre ensemble. In suna so su ci gaba. So, wannan shi ne kamata da jar da discours pareil. Mais bah tiens, bon, on tient il est à révolution, les deux autres ne sont pas à révolution et il faut partir en fédération. Habadallah. Ça n'a pas de sens. To masha Allah Socrates, wannan zancen ka da ka hodi haka ne Socrates. Yanzu in aka yi wannan kin zai taimaka don ka a san mutum kowa dan region kin a cikin region kinka da kake a nan aka aihe ka da takardunka da komai duka ana iya bincike tun daga kakanninka. An san daga ina ka hutu an san wane ne kai wala ai shine ai can ai da abin demokrasi kin ai da ka da sauransu da yanda ana iya a baka takarda ko nationality nan port command da saura kuma a dauko mutum hakan ga a dora shi wanda tana mutumin bai kishin kasa babu ruwan shi da kasar paske tana wa origin kin shi ba na kasar bane kamar yanda wancan misali da shi Hashim ya kawo wanda kuma Hashim da yace bayya hadin sunan mutumin ni da kaina ina zaton na san mutumin da yake bayani a game da shi kuma kamar yadda Hashimu daidai ne saboda social media ne muke anan kuma musamman wannan kafa yawanci in aka yi magana wa'ansu suna iya huddata a yada ta can a yada ta nan to wa'ansu an san muryar su ce ka ce wani ma ai kaza dan haka kullun muna sai zirkin opportunity dan mu rika jayo hankali mutane kuma ko magana mutum yake ya rika taka tsantsan ya san abin da yake hodi tunda baka sani ba yan social media ne inda za a yi ta yaɗe a yaɗa audio kinka ko a yaɗa magana ka a mata harshen damu to gara dai in dai baka ambaci wani ba baka ce kaza ba kenan wani wanda ya je ta zargin shi da wani yake kai dai baka ce ba wani voila Hashimu kai daidai anan kuma so karanta maganar ka haka ne inda yanzu a ce can region ne aka ba autonomy kin wanda su za su yi takardun na 'ya'yan garin da sauransu da komai kenan in aka je aka diba ne yanzu kakanni na za a same su a nan da magaran kakan wannan ga kakal uwata ga kakan ubana ga kakan waye in aka tahi can kakana ma ga inda aka aihe shi a Niger aka aihe shi gashi abu duka linyeki na to haka ne don kenan za a gane wannan shi da ya tashi tushen shi ma Niger ne tashi bai san ko ina ba don haka ba zai taɓa bayar da ya ga
Niger an tarwatsa ta ko wani mi duk yanda za a bashi kuɗi a saye shi ko a wani mi ba zai taɓa yarda tunda cibiyar shi ana aka binne ta kakan shi ma ana aka binne cibiyar shi aka ta kakannin shi duka 'yan Niger ne aka yi remonte shekara 300 baya 4 baya duka za a samu zuri a shi duka ana aka aihe su kun gani to wannan shine zancen da Socrates yake to kenan kuma wannan zai parameter a gane sushkin mutum dan ka aje a zaɓi bar gurbi wanda gobe za a yi nadama a ce an ɗauko wanda lalle ba ɗan ƙasa bane aka ɗora shi a ƙasar da baya da wani amur a game gare ta kenan ina ruwan shi kenan komi iya afkuwa ga ƙasar amma wanda yake ɗan ƙasa ne an aike shi iya da akwai wani abu da yake ji a jikin shi wanda in ya samu ƙasar nan wani abubuwa duka na tarihi na rayuwar shi na kakannin shi da wani duka za su bace me yasa yau Palestinian ana ta kashe su amma sun ki gusa su bar gurin ko itace da ake kashe ba su jin daɗi paske iya bar musu wani souvenir da sauransu yau daga an kashe ko da gidanku ne wata ran aka ruza shi aka wani can kai ka rika tunani mai muwarkin ka a da guri kaza ne to haka ne don ka Allah saka ma da alkhairi Socrates a game da maganar da kai wannan kin in aka yi wannan kin decentralize kin harkar pouvoir central aka zo administrative da sauransu aka zo par region ko waɗanda aka zai permettre a gane mutane dai zai taimaka a san kowa ina ne yake an aihe ka nan kaza guri kaza kakannin kama NCDC nan ne suke wannan ababe ne masu kyau wanda za su taimaka na a tace 'yan ƙasa a tace waɗanda su ne autochthone mazamna garin to wannan laji su d'accord to Allah sa mu dace Allah taimake mu wannan abin da ka faɗi haka ne Socrates to yanzu diya in ka ɗauka ko bisa kan le platform da nake gani na nos amis à chaque fois c'est-à-dire il reproche donc aux deux pays c'est-à-dire le Mali et le Niger donc on ne fait pas de révolution c'est au Burkina qu'on fait la révolution, voilà, à chaque fois, il y a certains même, ils se sont détournés même d'envoyer quelque chose qui concerne le Niger. Et ils se disent que non, voilà, mouvement panafricain, soutien au CNSP, wanini. Mais donc, abin da zaka ga suna turowa, voilà, Burkina ta yi kaza, mu kaza, mu ba révolution ba muke, mu kaza. Ana cikin wa'annan ide kin ne wa'annan mutanen su dama, deja ka gani, su sun koma wani abu can daban. An koma wani abu can daban. Da yawa kuma in su da sunan su 'yan gwagwarmaya ne, zaka ga sun fito suna irin wa'annan maganganun saman yanar gizo. To, can Mali suna da 'yan gouvernement en exil. Gouvernement en exil. Gouvernement malien en exil. Suna can Bruxelles ne, France ne, ina ne suna nan. Ta, yanzu ga abin wannan reconnaissance kin Marocanité kin Sahara Occidental da ita Mali ta yi, amma Burkina da Niger ai su ba su yi reconnaître ba. Kuma yanzu mu gashi les grands projets da muke da tare da Algérie. Les méga projets qu'on a avec l'Algérie. Mais de l'autre côté, il y a beaucoup de journalistes maliens, ils ne sont pas contents et jusqu'à présent, ils continuent à critiquer cela. To ina ne za mu samu kuma hallo muna neman mu samu independence énergétique, muna neman kuma mu ma mu samu une économie forte à travers ces méga projets là, de réduire le taux de chômage de nos jeunes. Ina za mu same shi. To can da su suka yi reconnaître kin Sahara Occidental Marocanité kin ta pourquoi su ma daga wajen kamar Marocain ne za su ce musu to mu ma on va vous donner voilà harkar energy da sauransu ko kaza tunda akwai matsaloli da dama wanda na sani wanda ba ni so in shigo cikin su wanda me souvent dole ne mutane dan kasu je a nuna musu su wai a Niger ba a révolution ko Niger babu ci gaba parce que abin da yake nuna kamar non c'est les petits seulement qui a révolution, c'est les petits seulement, c'est au Burkina qui a vraiment une avancée, donc voilà au Niger bon on est en train de blaguer. Non, je suis pas d'accord. Je suis pas d'accord, je suis navré. Je suis pas d'accord. Nous, on a déchiré les 11 accords coloniaux. On a nationalisé la Somaïr. On est en train d'atteindre, on a presque même dépassé l'autosuffisance alimentaire. Le Niger, dans deux ans, sera un pays exportateur donc, de nos denrées et voilà. Donc, et on est sur le chemin d'atteindre l'autosuffisance énergétique. Avec les grands projets là qu'on a, que ce soit avec l'Algérie ou bien maintenant avec les projets de Salkadamna. Toute indépendance, nous savons,
progrès kin tun indépendance pourquoi elle n'a pas fait mention de cela haba da Allah mana hannan he samun crise cardiac mana ha to tunda yanzu menene mutane awon abinda ake awon musamman gurin yan bokon mu nos soi-disant intellectuels comment ils mesurent les choses ou bien l'analyse de quelqu'un souvent par rapport à l'âge ou bien par rapport au diplôme ou bien par rapport à la façon dont il s'exprime. C'est ça. Il parle bien français, bon voilà, c'est un intellectuel. Ya kawo musu tarihi na histoire ko na Niger ne hakan ga, mais ba zai kawo kuma wani comparison in ka fita daga Niger kin ba inda zai je ya tabo. Labari ne zai ta ba su na da ya huce. Sai ka kawo tarihin na Afirka, ka kawo tarihin na kasashen Larabawa ko na wani guri hakan ga, sai ka ce he kai balance a lokacin da he ka ce to kudi ba wa'ancan ga abin da kaza kaza ya fasa. Haba. Donc vous voyez, tunda déjà kenan su wancan su yi da ban sai kinmu to kuma a haka kake so kuma bari a je a yi federation. Ha? Kuma wa'ancan animist ne, wa'annan akwai musulmi can, wa'ancan akwai animist, a zo a sa wa'ansu ce a wa'ancan arna ne kaza kaza. Wannan kuma shi wani aqida shi ta addini na da gare shi dole sai an yi aiki a bisa kan wace aqida za a gama a haɗa kan mutane a tahi. In aka ɗauka ƙasashen IS yawancin su da yawa, in ka ɗauka da Burkina kin da Niger da Mali, an aka gama su duka dai za a yi ɗaukan su a 70% musulman. Da musulman da Christian duka ils peuvent cohabiter. Wa'anda an ce wa'ancan animist ne to ya ce wanda animiste ne ko athée ne ko menene donc to je ne sais pas. Donc ya ce voilà 90% musulmans à la fois athée wannan animiste. Ça n'a pas de sens. Haba Allah samu dace. Hawi irin wannan abubuwa moi je peux pas laisser passer. Inda akwai abubuwan da zamu gani mu bar su wuce parce que wannan facilement ake kai wa'insu gona. Yan bokon sa aka yi gona da yawa ilmon apolodir wala yan intellectual ya ce ya yi DSS cikin shi kaza ya yi kaza ba mai wannan na gaya muku an Afrique na beaucoup de diplômés mais wallahi on a fait d'intellectuel wani gimshiki zai tsaya ya dora al'umma su san juna su haɗa kansu su yi kaza shi yake kare su na cikin tahiya in babu aƙida ba a samu gimshiki ba aka dora mutane sama to za a yi aikin baban giwa. Ya aka yi Gamal Abdel Nasser ya ishu, ya aka yi Kwame Nkrumah ya ishu, ya aka yi su Federation ta Mali suka yi ishu, to on doit travailler là-dessus. Ya aka yi hijacking kin Mone Malian, ya aka yi hijacking kin Mone Guinean. Ba su ma a lokacin nan cikin sai ku ture iya gaugawa ne rubu da turawa da sauransu. Yace bari ya je Mone kin suka ta mushi dumping kin fobiye. Su ma Mali ba haka bane. Turace guni saboda sun yi aiki a saman mu ne wajen 200 ans. Suka mu na colonisation esclavage 600 ans to in kuma muka ce ina ne za mu samu da farkin mu addinin mu sun raba mu da addinin mu sun zo sun yi decoupage cikin su wannan kawai sun yi les frontières coloniaux là donc voilà ya za mu yi yanzu dole ne sai mun dawo ça va prendre des années c'est pas en un seul jour c'est pas en 2 ans en 3 ans en 4 ans en 5 ans même je ne vois pas ça to Allah taimaka mais amma déjà on a fait un pas en avant. On continue après 2 ans. Voilà. On va faire donc essayer de voir ce qu'on a pu donc accomplir. C'est mu ci gaba kuma. Yanzu mun yi dépassé kin souveraineté sur nos matières premières. Mun yi dépassé kin souveraineté énergétique. Mun yi dépassé kin kaza. Sai a komo parlement de l'AES. Sai a komo bisa kan système éducatif de l'AES. Yanda za a sa musu revolution kin su gane ƴan uwan juna ne sun zama ɗaya kaza. A bisa kan aƙidar musulmi da Kirista suna iya kwabite da sauransu me sai ke important gashi kowa aƙidar shi iya yi amma wannan ƙasa yanzu da muka koma ta zama ƙasa guda a shekara ɗaya za a yi shi a shekara biyu za a yi shi to wannan il faut donner des conférences de très haut niveau intellectuel ba kawai 'yan simple discours ba hakan ga kawai na abin ne kwa bon Allah samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To masha Allah Sokrat a game da zancen mu ne. To yanzu deja maganar da kai sai fa daman kawai kowa san kuɗin banza ne. Dukkan mu mun san kuɗin banza ne tunda kawai takardu ne da ake zuwa a buga su a shamaliyar a kawo su kuma hallo sai yayi transite ta Banque Française a lokacin nan ne ma su ba mu da devise ko guda. Babu devise. In ma mun sai da abun mu ne sai ya bi ta ga bankin Faranshi.
kabin ma ya zo ko wani harkar Dakar kin kanta elle est contrôlée donc banque centrale kin ta Dakar BCAO kin est contrôlée par la France et par le trésor français sai ya bi ta nan kenan shi yasa horon shi ko a yanzu just tana samun abin da take samu shi yasa kamar question monetaire in aka taɓo ta to shi ne wanda su nasaru a nan ne wannan kinsu kwa point sensible kinsu wanda za a iya taɓa musu pour leur faire du mal me a yanzu eske muna da duka reserve kin da ya kamata na or wanda in mun sa su a cikin bank central kinmu ta IAS za mu samu in money fort yanzu aikin da ake yi ne to su kuma wa'ansu a yanzu ba a kare aikin ba a yanzu ne suke so kawai a hudo mu ne kin Niger da muka zo ana cewa muna da zinariya ko ina take nawa ce gare mu waye zai iya bada takamaimai shi wanda ya bada zancen a hudo mu ne kin ko wanda suke cewa a hudo mu ne su yan IAS kin da suke nan suke aiki su sun san menene gare su a ƙasa yanzu ne muka yi nationalize kin harkar mu sector mini kin mu yanzu ne muke aiki kuma a yanzu a matsayin muna cikin aikin har a yanzu on su ambargo mutane suna ganewa to mutane ba su daukan waɗannan factor kin kawai jump in ne ake tunda mun san France fa kawai c'est une monnaie de singe c'est une monnaie qui frappe wannan qui frappe de l'autre côté de la France wannan shamaliyar kin da na kawo amma mun san akwai aibi da yawa nata wanda shi yasa ai tun daga independence duk wanda suka nema suka tabo question sur la monnaie sai ai elimine kinsu daga sun tabo shi Bubakar me yasa shi aka yi persecute shi sai au sujet de cette monnaie wancan Silvanio Solampio na Togo me yasa aka kashe shi ma bisa kan harkar kuɗin ne Kadhafi me yasa aka kashe shi da ya nema yayi monnaie unique africaine basée sur de l'or aka kashe shi to yanzu mu ma yanzu abinda muke ciki mu samu na farko mu samu sovereignty kinmu energetic mu samu sovereignty kinmu sur le plan gashi da suna duka sur nos matières premières to a lokacin nan in mun yi karhin kuma yanzu gashi can da abin da yasa duk aka kama dirijan kinmu aka yi persecute kinsu me yasa parce que sur le plan militaire on n'est pas fort to mu da muka san ba mu da karhi na sojin wanda za mu iya tunkara su to kuma in muka ce yanzu mu yi shi kamar da gaggawa ba mu da wani reserve Mali ana cewa tana da or ina reserve kin yake nawa ne Burkina ana cewa tana da or ina reserve kin yake nawa ne Niger muna da or reserve kin namu nawa gare mu lokacin da aka yi coup d'etat 26 juillet ina gani a wani intervention da ban sani ba shugaban kasa lokacin da ya tafi Algeria ne ana maganar wannan ya dauko maganar a game da abinda menene muka isko na or nawa ne akwai shi ina yake to mutane duka suna faɗin ababe wanda ababe ne waɗanda ba mu da takamaiman masaniya a game da shi ba mu da takamaiman masaniya amma su NIS suna tafiya su bisa kan tsari yanzu sannu to waɗansu gaugawa suke so a yi a yanzu a je a yi mu ne to kuma menene gare mu abin da za mu yi déposer au niveau de la banque centrale ta IS na or da wani mi combien de quantité qu'on disposement na nawa gare mu to na il fallait se poser ce genre de questions et avant d'anticiper les choses to wannan shine kamar abin da magana da Socrates kai tunda a can da hwari ma kabin a tahi harkar wannan petrodollar da sauransu don ka c'était donc a dossier alors duka harkar wani kuɗi da wani cinikayya da sauransu duka da harkar or ne to yanzu da ake nema a yi de-dollarisation da sauransu na petrodollar da sauransu yanzu ba gashi ba Iran avec le blocus na Detroit de Hormuz ta ce za ta iya amsa yuan da sauransu don kenan wannan duka ana anticipating de-dollarisation ne da sauransu kuma daga baya abubuwa na duniya suna sauyawa yanzu muna cikin wannan il faut essayer d'observer donc la gashi da suna l'environnement géopolitique mondial duka waɗannan sai factor la sai an ɗauke su en considération to waɗansu bisa ɗaukan considération bisa kawo wannan musallallai na abubuwan da yake faruwa a duniya da sauransu on n'est pas isolé duka wannan da sefakin da waɗancan kin erokin da wani wane ne dukansu suna tahiya da alaka tun da shi kamar sefakin namu
iya tafiya ne da abin da ya shahi bank française trésor français da sauransu don ka kuma da kalkashin harkar euro da wani waye duka anan ne to yake shiga kwa to yanzu zancen or da ake da sauransu dole sai mun samu reserve da sauransu au niveau de la banque centrale wadda za ta IS kin da gare mu kenan sai mun samu wa'annan shine ai abinda Mamman Bashir ya turo ɗazu a rubuce wanda ko kafin a yi monekin sai an bi wa'annan matakan to su wa'annan matakan ma ba za a bi su ba kawai shikenan kawai ilfo sote duka wa'annan a huce su kawai aje kawai buga kuɗi ba wani abu bane ana iya buga su misali nawa na kawo muku na Gini na Mali na waye to ina suka tafi saboda ba a tsaya ba aka yi shi cikin tsari kuma aka tsaya aka samu expert aka tsaya aka ɗauki lokaci domin duk wani abu wanda zai kawo a yi hijacking kin wannan kuɗin an samu an ciyo kansu to haka ake so da gaggawa sai a tafi kuma cikin abu to shi kuma duk abin da aka ce gaggawa za a yi shi to kuma in ba a yi hankali ba za a samu akasi a bisa kan hanya to wannan shine kenan kabin a tahi ga zancen wannan kin ya kasance reserve kin namu na or mun same shi a kantite mai dama wanda kuma nomacer premier mun samu sovereignty kinmu ta dukan control kin macer premier kinmu kuma mun samu da partenaire fiable da sauransu to a lokacin nan in yi so sai a je a yi mone kuma wannan force unifiée ta IS tana da karfi paske in kuma kuna da kuɗin ma da wani in aka tashi in ba ku da karfin soja da sauransu duka da wannan ma duka ana iya kawo muku hargitsi kun gani to wannan shine don duka ababe ne waɗanda sai an sa su an consideration a lokacin duka me ana ciki ai cikin nazarin mu ne kin aiki wannan duka nan fesh ana iya kullum ana deba ana conference bisa kan abu matakan ayi ta bin matakan yanzu kabin akai ga monekin kabin akai ga monekin to ai IS kin ma ya akai formikin IS kin ai sannu ne aka tahi ku an yi alliance na lifta ko gurma daga shi aka kare aka tahi aka zo aka yi confederation na IS to kuma wannan ai an yi nisa sannu ana nisa to zancen monekin ma zai zo avec l'état mais amma duka sai mun dauki wa'annan factor kin en consideration to wannan shine to Allah sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya take Muhammad? Sava muna lahiya to sannu Muhammad. Kamar yadda na faɗi wata ran in kana tuni mun taɓa yin wani emission da ni da kai ka tambaye ni a game da yaya bisa kan harkar wannan kinmu ID kinmu na IS da card kinmu ta IS dai kwa da passport na IS na ce c'est question d'état mana wa'annan kasashen sai da Mali ta fara revolution kinnan Burkina ta zo mu muka zo kenan akwai wani lokaci wanda ba abin ba za a iya bayin shi gami guda tare mai amma in hal ƙasa guda ta yi to sauran ma suna baya to kamar shi ne na ce gaugawa aikin shedan ne yanzu ba gashi ba an zo an yi carte biometric yanzu ka kare bisa kan maganar ko bisa kan shi passport kin na IS da Mali suka yi to ka gani yanzu a bisa kan harkar mu ma na diplomasi kinmu da sauransu duka akwai ababe wanda dole sai an ci gaba ana gyarawa nan a gyara can a gyara nan yanzu Maroc shekaran jiya sun zo tare da su da Mali le Mali maintenant a reconnu la marocanité du Sahara occidental Abdullahi Diouf da shi da premier minister wannan da shi da foreign minister des affaires étrangères marocain suka zo suka yi magana to amma Burkina da Niger, je pense pas qu'ils ont reconnu la marocanité du Sahara occidental. To ka gani, ko anan kaga sur le plan politique, dole ne sai an samu alƙibla guda. Tunda yanzu su a reconnaissant la marocanité du Sahara occidental, c'est quoi? Ce qui veut dire, jusqu'à présent, ils sont en conflit avec l'Algérie. Parce que c'est une question très sensible. Et Algériens, zantem Sahara occidental kin nan marocanité kin Sahara occidental ba sa son shi suna busa kan sovereignty na Sahara occidental. Sahara occidental presque yawancin duk kasashen Afirka sun yi reconnaître kin ita Sahara occidental. Hal Nations Unies ma ina ga ta reconnaître kin ta. À l'exception des États-Unis, la France da minini, je ne sais pas si 3 pays ou 4 pays européens da suka reconnaître kin marocanité kin ta. Mais beaucoup de pays
bu su yi reconnaître kin Marocanité kin Sahara Occidental ba. To Mali sun yi reconnaître kin shekaran jiya ba a jima ba. Abdullahi Diop da shi da minister na affaires étrangères na Maroc suka zo. Menene? To su ma Marocain menene? Provocation ne kenan kaga ya des acteurs waɗanda su ma daga can waɗanda suna so su ma su zo su ƙara kawo hargitsi a cikin tahiyar da ake yi. Wannan duka maganganu ne wanda parlement na IS ya kamata ya yi jere kin shi. Shi yasa na ce ya da problem politique wanda ko su sai an yi jere kin su. Sai kuma sa to in aka tayi a bisa kan aka ce a yanzu bari a tayi fédération. La fédération va reconnaître la Marocanité du Sahara occidental. To là c'est un point d'interrogation aussi. Wa'annan ababe mutane ba su ma tunda mutane ba san siyasar ba me yake faruwa ma kawai su dai abinda kamar yanzu tunda on a revolution kawai yanzu ne ya kamata mu ne an dota a tahi yanzu a je a shiga fédération. Les problèmes politiques sai su yi négligé kin shi. Les problèmes social a yi négligé kin shi. Les problèmes na harkar ko aqida ta addini shi ma sai a ce to bari kawai a maida shi da kote. Wayannan duka su Rasha da suka yi fédération alƙibla guda gare su ha. Orthodoxy chrétienne kin su suka bi. To shi yanzu wannan ya ce nous le Niger on est à 90% musulmans et en même temps animistes. Le Burkina ya ce ya 20% gashi da suna chrétien et 40% musulmans et animistes kuma. Ya sun dauki kansu kawai animiste ne. Sans religion. Ya ce Mali pareil. À l'exception des gens du Nord et les Barbus. C'est ce qu'il a dit. Et ça, c'est très dangereux. Et moi, je prête beaucoup attention à bisa kan irin parole, irin wa'annan ababe kwa. Shi yasa na yi tsokaci a ciki inda na ga baya da wani importance kawai bon, je vais laisser aller kawai. Mais amma mutane da yawa za su faɗa cikin wannan abin saboda mi saboda c'est un ancien c'est nos parents c'est voilà il a duré il a vécu depuis le temps de kunce da sauransu wani wannan kin ne zai gani me wannan duka ai cikin colonisation muke yi wannan ai tun daga wancan lokacin ne har yanzu mun huta daga kalkashin akwar colonial ne ba sai da general Darmi Abdulrahman Tani ya zo ba tun zamanin kunce tun zamanin Jori a bisa kan shi muke rule a bisa kan aqida ta turawa muke to voilà bisa kan harkar monikin IS dole ne sai mun yi travaye bisa kan harkar mu na souveraineté gashi da sunakin mu sirno matière première yanzu ga Niger nan souveraineté énergétique muke nema yanzu wannan salka da muna da sauransu wannan gashi da aka ba wannan group da aka ba su permis d'exploitation wanda aka ba su kuna gani a conseil des ministres an kawo shi gashi souveraineté alimentaire on a presque atteint l'autosuffisance alimentaire c'est comme ça on avance petit à petit. Le Niger travaille, le Mali travaille, le Burkina travaille. Et après, maintenant, des années, on va voir maintenant, on va s'asseoir maintenant, un parlement de l'AS, voilà, on va décider. Même si on veut aller à la fédération, yaya za a yi, menene za a yi, ‘yan ƙasa a je a yi sensibiliser kinsu. Mais wannan a magana da suke gani suke an jima. Beaucoup des analystes na gani, panafricanistes sun zo bisa kan plateau. Allez-y à la fédération. Yanzu qu'est-ce qu'il a dit yanzu in a cikin les trois leaders là in ɗaya ya haɗi wane ne kaza wannan duka sai son fadi tu vois kenan shi kenan babu wani kenan kawai yanzu kawai kamar pression kin da ake musu sai fédération a yanzu. Moi je ne conseille pas cela à mon âme et conscience je ne conseille pas cela. Ouais c'est prématuré d'aller à une fédération à ce stade là, c'est très prématuré. Wannan to shi opinion kin shi ne bada. To, Rasha aƙida suke a samanta, Iran da suka yi revolution aƙida suka ta yi samanta. To mu AAS dole sai mun samu aƙida in muna so 'yan ƙasar za su iya mutuwa bisa kan aƙida. Wace aƙida ce za a gina wadda za ta kasance gimshiki wanda duka ɗan ƙasa AAS zai iya mutuwa samanta. To kuma shi da ya ila négligé la question ka gane ko religieuse ya ce kawai ne kamar tanto animiste tanto musulman. Tanto animiste tanto musulman za a samu ideology a zamana a tahi. Haba da Allah. To wanda ya san harka addini yayi wannan magana yayi wani iya wannan magana ai dole ne kaga Lorraine crise cardiaque dole ne sama donner des mots de tête da na ji iya avance kin wannan propos wani sun fara taba mishi deja ko ana cikin kafa na ga wanda suka ce c'est bien to kaga ni to sun san ba abin da ya hudi ina ni kwakwalwa ta ba za ta dauki wannan magana ta shi to akwai aiki gaban mu akwai aiki da yawa gaban mu sai mun tsaya mun yi aiki
kuma suna nan suna aikin yanzu sur les plans politiques in mun zo mun parlement na AES duka on va gérer tous ces problèmes là que ça soit les problèmes de la monnaie ou bien les problèmes donc en ce qui concerne d'aller à la fédération hein dole sai an tsaya an gina gimshiki mai kyau dan mi da ya zancen turawan ya ce a yaushe ne za mu waye kaza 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 in mun ce sai mi a Niger ma ce ba mu kare da problem kin mu za mu ce sai mun kare da problem kin waye za a je federation to Niger ma ba mu kare da problem kuma yake nema kuma gaba daya a takuda a ce a je a kai federation wa'ansu wanda Niger kin ma a yanzu hakan ga ba a kare ba ana nema ana a taro can a taro nan shikenan a ce to bari a je wani ce a mu babu ruwan mu ba haka bane aka yi federation de Mali yan Senegal suka dare suka huta example kin na kawo dan ni bai ka example kin ba na kawo muku example na Gamal Abdel Nasser wanda suka je federation na United Arab Republic Union des États Arabes l'Égypte, la Syrie et le Yemen aka dan samu matsala daga can Yemen ta fara dariya daga baya ita ma Syrie ta dare shikenan Gaddafi yayi yunkuri yayi shi ma yayi federation de Maghreb bata ci ba ya dawo ya komo harkar na Afirka Nasaru da ya ce zai je nema ya yi imone ta Afirka suka kashe shi. To mu a yanzu muna ne ba mu samu sovereignty energetic, sovereignty alimentaire, sovereignty waye ba a yi shi ba kawai ake so a je a shiga cikin wani babban problem kuma wanda dan daɗin da muka fara shi kuma hallo duk mu je kuma hallo duk kwambakin da aka yi da lutkin da aka yi a yi watsi da su bisa kan gaugawa. Bakin mutum gaugawa gare shi. To irin wannan fansaiki ne na intellectual kin mu za su ba da conference a saman shi saboda rashin ganuwa ko na addinin ko kuma hallo na fahimtar ina duniya ta dosa tunda da ya kawo wannan sai ya kawo harkar geopolitik ta yanzu abin da ake tafiya a duniya ko na Rasha da Ukraine ko Federation kin Russia ya aka yi ta yi ya aka yi revolution Iranian a marshe ya aka yi United Arab Republic ta yi issue ya aka yi Gamal Abdel Nasser ya yi issue ya aka yi Kwame Nkrumah ya issue a lokacin nan la il a fait un débat de très haut niveau intellectuel. To amma dan ka labarin tun daga zamanin kunce ko zamanin jori ko zamanin gashi da suna Jibabakari waye wanda suke busu wannan ba les intellectual namu da gida da sauran album uploader mu za mu dauko muku shine sama na ko ina za mu tuturo mu gama muku dan mutane su gane ina aka dosa to Allah ka sa mu dace shi na government sai in obligation moral dole ne in tsokace anan tunda da yawa sun taba to ba Alhaji Faffa ba gaskiya akwai gyara da yawa a cikin maganganun shi to Allah samu dace assalamu alaikum. Kenan kun gani muna da aiki da yawa a gaban mu wanda sai mun tsaya mun gyaggyara su. Federation kafin a tayi federation aibin da wannan colonization ta mu ba na kaɗan bane ta rarraba al'umma yanzu ku diba da mu da Najeriya proximity kin mu amma ku diba abin da yake faruwa kulturkin mu guda langakin mu guda amma yanzu ba ce ku ce ba ke tsakanin Niger da Najeriya. To barantana yanzu aka dauko waɗansu legend de l'est in ka dauko su abin ne de l'est aka kwakwatsa su aka yi wani yanzu aka zo mem haraka bisa kan takardu ko harka police da wani wane ne da na wancan kasa da na wannan kasa da abubuwan da suke can akidin ba ɗaya bane aka zo ba shi bane da aka yi federation di Mali ba ta yi ko ina ta watse ba. Sai yan gendarme sénégalais aka ba shi punition ya ce shi ai sai yan sénégalais il n'est pas un malien. To ba a yi mirirkin abun ba aka je aka shiga federation kin ta watsi ko ina ba ta yi ba. Kenan kullum mu rika daukan darasi da abin da ya huce. Muna son abin amma dole ne kuma sai mun tsaya mun gaya ma mutane gaskiya ga abin da ga hanyar da ya kamata a bi. Ba haka komi ake atekin shi ba a ce non allez-y à la fédération ko kaji wani analyst wani expert ya hudi ya beaucoup des experiments nan que ça soit sur le plan économique sur le plan politique mais en réalité ils ne sont pas des vrais experts parce que ba za su kawo ba ils vont poser les problèmes sans pour autant proposer des solutions. Mana shi wancan jiya il a posé des problèmes amma babu wani solution da ka il n'a pas tenu compte de l'environnement géopolitique mondial da duniyar da muke ciki a yanzu. To wa'ansu sun hada ciki ya taba question religious wanda ilmitrismal to an tattakula ma mutane kwakwale kuma inda yan boko ne inda mutum yazo aka ce conferencier ne zo ya fara dogon turancin shi fara zuba ta kai sai yan intellectual
To na gaya muku, intellectuel daban yake da diplômé daban yake. Tu peux avoir un doctorat mais ne pas être vraiment intellectuel kamar yanda mutum mai vision, mutum wanda in yi magana zaka ga akwai basira, akwai hikima a ciki. Eh, tunda souvent on confond l'intellectualisme avec l'obtention des diplômes. Ba shi bane wannan. Yanzu Alhaji Idi Abdu je ya yi maganganu na intellectual a bisa kan yanda za a tafi federation. Bai tafi ba university ya je doctora ko wani masters ko wani wane ne. Amma raisonnement kin shi dai sai raisonnement intellectual. Ya ce 'yan kasashen ne yanzu a fara haɗa su, suna sanin juna, suna zuwa, suna tare, suna hulɗa da juna, harkar makarantun nan mu, harkar kaza, harkar kaza, yara su saba, ainsi de suite. Les trois communautés su saba da juna, sannu ana zuwa, kuma ana aiki bisa kan sur le plan gashi da suna militaire, ana aiki sur le plan de développement, sur le plan infrastructurel, sur le plan gashi da suna na industrialisation da sauransu, sannu ana zuwa. Lokaci zai zo wanda kowa ya yi amanna 'yan ƙasar ɗaya ne, kuma hallo ko ina ka tahi za ka samu wannan abin da kake nema na harkar tattalin arziki ne, na ci gaban rayuwarka ne. Kana iya rayuwa a Mali, kana iya rayuwa a Burkina, kana iya rayuwa a Niger. Kuma kowane ɗan ƙasa zai sami saman kinshi, bunƙasa shi da yake so. To in aka yi haka nan a lokacin nan, mu da kanmu ne za mu ce lokaci ya yanzu kawai federation za ta yi. To haka ne, sannu ake tahiya. To amma c'est des intellectuels qui montent sur les créneaux, ils donnent des speeches pendant 1 heure, 2 heures. Ils posent la problématique sans pour autant proposer des solutions. To Allah ka samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ahalin Riyadus Salihin, da fatan kowa tashi lahiya. Mama Bashir, barka da sahiya, kuma jazakallahu khairan, merci beaucoup. Donc pour le partage, kuma da wannan darnar analyse kinka da kai ta kasa, Allah saka da alkhairi. Kama jiya dibakin da muka yi sur la question monétaire, kuma sur la question donc de la fédération. Tunda kamar yadda na ce, dan adam gaugawa gare shi, kuma musamman baki, il agit souvent sur l'effet de l'émotion. Shi yasa yawanci ababen mu bisu kargo. To sai mu rika daukan darasi na baya da ya huce, ya aka yi wa'ancan suka yi eshuwe. To mu yanzu ya za mu yi dan kan mu hwada gidan jiya. Dole ne komi sai an bi shi a sannu. Yanzu mu diba mu gani avancekin da aka samu a kasashen nan na IS tun lokacin da aka fara wannan revolution dan les trois états. An samu ci gaba da yawa. To yanzu sannu ne ake tahiya. A bisa kan zancen mu ne, dole ne il va falloir poser donc des bases, d'avoir vraiment une très bonne fondation wadda za ta jima, za ta yi kargo. To amma in aka ce a yi rush kin komi, a yi gaugawa, to duk abin da aka ce da gaggawa za a yi shi, to za a iya samun akasi a gaba. Yanzu kamar wannan abin da partage kin da Maman Bashir ya jiya bisa kan les bases qui ont été déjà posées par l'AES donc pour la création de cette monnaie. Déjà ana nan ga posé kin base kin. Sun yi la création de la banque centrale. Donc avec une loi fondatrice da za su yi pour créer une banque centrale commune avec émission monétaire, stabilité des prix et supervision bancaire. Wannan c'est une étape vers la monnaie de l'AES. Bayan shi an yi banque confédérale d'investissement, shine wannan BCD kin nan ta AES. An yi deja an zuba a ciki ita wannan banque centrale d'investissement kin nan un capital de 500 milliards de francs CFA. Pourquoi? Pour financer les infrastructures et l'industrialisation. To wa'annan duka étape ne a shi zuwa ga money. Tunda in bumi industrialize kin wa'annan kasashen ba, in ma mun yi money hakan ga ba za ta yi karfi ba. Tunda on export pa, kamar yadda Maman Bashir da jiya duka bayanin da ne, on import.
un pays qui est importateur et qui n'est pas exportateur, il ne peut pas y avoir une monnaie qui sera forte. Donc, il est impératif à ce qu'on industrialise donc à nos États. Yau Najeriya me yasa naira duk da bata da ana gabatar da daraja par rapport a sefa, amma Najeriya ta yi economy forte. A Afirka ma gaba ɗaya Najeriya tana cikin in puissance economic. Saboda mi? Saboda Najeriya suna da industry, kankanin industry da dama. Da dama suna exportaking abubuwa da dama ko a cikin Afirka kaɗai aka tsaya. Kenan shi yasa ko da naira ba ta da ƙarfi amma economikin su ta hita mu. Ha? Kuwa? Pourquoi? Grâce à l'industrialisation. To mu yanzu ne muke nema mu shiga cikin wannan revolution industrial kin. Ha? Ko Europe sai da suka bi wannan hanyar. To mu kawai yanzu ne no financier les économistes kawai su theory ce za su kawo. To amma sur le terrain in aka zo bisa kan practicing sai ai ignore kin shi. Kawai theory ce za su yi ta kasu ma da kawai suka yi bishe aka alkol aka waye kuma duka wannan abubuwa système monétaire kin wannan a été établi selon les principes donc de Bretton Woods après la Seconde Guerre mondiale. A bisa kan shi ne sai basé sur ça duka économistes kin duk in ka tayi les universités abinda ake koya ne economy bisa kan standard kin Bretton Woods ne. Banque mondiale, FMI. Wa'annan kuma duka su kuma ai su suka yi appauvrir kinmu. Depuis la chute du mur de Berlin, c'est-à-dire avec l'avènement gashi da suna de la conférence da aka yi namu a nan duka yawanci kasashen Afrika, conférence nationale namu da aka yi les années 90, 12, 11, 12 kinan duka conférence nationale di. A lokacin na a ƙalƙashin su ne duka aka kawo mu bayan conference aka kawo abubuwan na Bank Mondial, FMI, wane ne duka aka zo aka yi ababe da dama duka muka ɓadda kamfanin mu muka ɓadda wane ne ko abubuwan mu duka suka tafi system educative kin mu aka gurɓata shi. To shine aka zo aka yi ta program d'ajustement dan dai a yi ta baku bashi ku yi ta ɗauka wanda sababu prendre des années pour payer ces dettes là. To har yanzu muna cikin wannan page kin ya za mu yi mu fita daga ciki. Dole sai mun komo inda muke a da lokacin nan jori da ya tahi kamfanin nuka nawa ya bari a nan wata ran sokara ta yi zancen. To wannan shine duka sai an dawo bisa kan wannan. To wannan bank confederal d'investissement kin nan ita ce za ta taimaka mu samu d'avoir des infrastructures et d'industrialiser maintenant ces trois états là. Sai a rika avancer sannu. To wannan haka ake yi sai a tahi a cimma gurin inda za a fita daga ita faransa fakin kenan wannan an ɗauki matakai ne. An ɗauki matakai ne. Objectif affiché pour sortir donc de la colonisation monétaire. Kenan wannan matakai ne ake bi ɗaya har a shiga nan. Amma ba haka kawai ba. Kawai dan économiste ne ya zo ya yi bayanin shi ya yi wane ne non vraiment ça ne coûte rien vraiment d'aller frapper la monnaie, c'est facile, non. Sur les papiers, c'est facile. La théorie, là, c'est facile. Mais c'est un zo bisa kan pratique a nan ne za a samu akasi. Duk yawancin waɗanda nake shurara suna yin wannan bayanin economist kin nan bisa kan standard kin Bretton Woods ne. Bretton Woods kin nan kuma hallo ba ma wai kasashen Afrika ba kasashe da dama waɗanda suke da pays en voie de développement iya nan ga musu rauni. Yau me yasa duka Amurka ta dabaibaye duniya bisa kan shi ne. Kuma wannan duka suwaye suka kirkiro shi, Yahudawa ne suka kirkiro shi. Voilà, yanzu Iran ba tana da ƙarfi ba, tana da wani mai amma Iran tun da suka yi revolution yanzu ça fait 47 ans ils sont sous embargo. Kuma monnaie iranienne tana wa sefa mata shi ta ƙarfi ina gani. To amma wannan ya hana su suka yi industrialize kin Iran dan su huta daga kalkashin wannan bautal. Suka tayi suka samu in army fort suka kai suka yi inventing technology, suka samu transfer da technology cikin dubara suka yi shi. Me mu African babu technology kin babu komai kuma ana tsammani in aka yi monnaie kin ba za a yi hijacking kin ta ba. Shi da yake économiste ne, il ne tient pas compte du facteur géopolitique. Il ne maîtrise pas la géopolitique, mais lui kawai ce qu'il connaît c'est ce qu'on l'a appris à l'école en ce qui concerne l'économie.
to dole sai ka gama su tare suke tafiya. Kenan avant de passer donc à la création de cette monnaie, il va falloir assez qu'on industrialise donc nos pays. Après ça, sur le plan infrastructure, avoir de bonnes voies, de bonnes routes qui vont lier les trois pays. Parce que le développement d'un pays commence par de bonnes voies, par de bonnes routes qui vont faciliter donc la circulation des biens et des personnes. Duka sai an yi su, duka iya shiga ciki. To duk za ka ga wa'annan za a zo a yi wannan yanzu jiya conference kin da aka yi da shi le doyen aka yi ta kawo wa'annan abubuwan. Ha? Bai kawo factor geopolitik ba. Kawai bisa kan harkar economic ne. To kuma wata ran abin da yake trompe kin mu kamar gani bon wa'annan sai des anciens tun zamanin kunce yake yayi soji yayi kaza me duka da aka tashi ai bisa kan kwakwalwar tamu ce colonization mental kin ce har yanzu wa'annan nos anciens da sauransu a bisa kanta suke kuma su ne suka yi jagoranci kasar tun bayan independence ina suka kai ta wani avance aka samu sun samu sun yi industrialization kasar sun samu ma sovereignty sun le matière première in ba a yanzu ba to ba su wai su ga avance kin da aka samu wanda tun independence ba a same shi ba sai su jump in suna rush suna gaugawa a tahi kaza kuma akwai wanda ya da discours de politicien wanda mu in dan siyasa ne ko yayi wannan yi magana muna ganewa akwai siyasa a ciki akwai lauje cikin nadi to amma ba kowa ba zai gane dan haka mu muna gane ababe on observe on analyse sai mu ka kuma hallo grid electric mu c'est comme ça. Donc, wannan ga sunan les bases qui ont été posées par l'AES pour aller donc vers cette monnaie. To yanzu il faut avoir une armée forte. Har yanzu problème sécuritaire bamu shawo kan shi ba 100 saman 100 akwai matsaloli da dama waɗanda su waɗannan turan su suka kama mu. Kuma har yanzu bisa kan sensibilisation les trois états dole ne sai an zamna ko ina a diba a gani comment résoudre ces conflits là parce que yawanci duk waɗanda suke zuwa suke incursion kin nan c'est nos fils donc c'est des gens du terroir mutanen garin ne da sauransu da su ake haɗa kai da su ake to wanda suke da irin waɗannan kwakwalen da sauransu akwai aiki da yawa sai an yi aiki na sensibilisation hal mu zo mu shawo kan shi wannan ta'addanci da aka kawo ake ambarkekin yaran mu a cikin shi to yanzu bayan shi d'avoir une armée forte qui sera capable donc de faire face à toute menace extérieure pour protéger cette monnaie, pour protéger nos matières premières. Yanzu a yau Rasha inda ba ta da armée forte ba ta da otan da tuni ba ta je ba kuma ai menene yaƙi ne na energy da ba sun je sun sace musu ba yaƙi ne na matière première to amma suka tsaya da Putin ya zo ya koma ya reorganize kin arme kin Rasha da sauransu dan ya san akwai kalubale da zai tunkara. Iran da suka shiga revolution abinda suka fara yi transfer de technology suka yi ta neman ilimi suka samu amma ba su ce ba dole ne za su tunkari wa'annan yanzu da suke yaƙi da Amurka ai sun shirya shekara da shekaru suka yi bloke kin yanzu da Detroit de Hormuz wanda shine yake anticipating de dollarisation na Amurka kuma Trump ya rasa yanda zai yi in ya ce ya tura turf au sol Iran ba sai ta tafi inda suke ba daga can inda Iran daga Tehran za a rika ko daga wani wannan jaha za a rika jihuwa musu ballistic missile a kakkashe su ba sai an je an yi affrontement ba yanzu giyar ce ta technology to mu ina muke a nan ina Afirka take Europe da ta zamuna musta yi ba suka samu in army fort yanzu da Trump ya zo ke musu barazana yanzu Union European ba su zo sun zamuna suna neman yanzu yanda za su yi tunda Trump iya menas na huta daga NATO kin ma deja yanzu ta rauna da daman na ce Trump zai iya kawo wannan disintegration kin gashi da suna OTAN yanzu abinda muke muna zuwa gurin ne wa'annan duka sai dai factor wanda ya kamata mu dauke su en consideration ko taw yanzu a lokacin da kasashen mu yawanci suka yi yunkuri su huta daga cikin saifa ko su yi kaza ababen da aka yi ta musu
amma kuma ba su samu ba kuma suka ci gaba a bisa kan wani fanni aka ce kawai in kun huta daga sefa ne shikenan hankalinku ya kwanta da sauransu wa'ansu suka yi yunkuri aka kashe su ba su samu ba suka yi industrializan kasar su ba su yi avance a bisa kan komi ba kuma sefar ba su huce ta ba suna nan cikin ta ina aka ta yi an fure ba a faɗo ba to bin mu ɗaukan darasi da irin wa'annan ababe to ma Sankara lokacin da aka zo Oni ya ce wannan datkin da aka ɗora musu ya ce shi ba za su biya ba tunda an cuci Afirka an yi kaza ya yi diskur revolutionnaire kin shi shekarar da ta dawo ce tana ba zai zo ba kuma bai dawo ba suka yi ilimi ne kin shi to tsaya za mu mun san mutanen nan ga aibin su ga irin abin da za su yi ta mu kuma sai mu yi persistent mu rika tahiya bisa kan lemem shemen wanda ya kashe dan uwan mu yayi kaza ba mu tsaya muka dauki matakai ba wanda a lokacin za mu iya tunkarar su dole sai mun tsaya mun dauki matakai gashi da suna Sylvanus Solompio ne premier president na gashi da suna Togo da aka ba su independence quand il a touché à cette question monétaire il a été assassiné de l'ambassade des États-Unis France suka kashe shi da su da Amurkawa Gaddafi a lokacin nan ya fara program nuclear kin shi da saura Amurka suka yi ta mishi minas ya tseda suka mishi prometer da abubuwa za su hudda mishi ambargo da suka hudda mishi daga baya kuma hallo suka zo suka kashe shi da ya zancen mone da ya nema a yi mone in mone african yanzu yan ECOWAS a lokacin nan zamanin Buhari marigayi Allah ji karan shi da suka so su je su yi ECO France da Cote d'Ivoire suka zo suka yi wakuron kuma har yanzu kasashen IS nan ana nan har yanzu ana ta musu ababe na zagon kasa ko wannan tahiya da ake nema a gama su da sai yawo ai har yanzu la France n'a pas renoncé à son projet de déstabilisation de l'AES ko wannan ababe da aka tahi Lome aka yi da sauransu duka sai mu yi taka tsantsan a cikin tahiyan nan saboda après cette rencontre de Lome 2 ou 3 jours après ministre des affaires étrangères wannan gashar suna français ya tahi ya rencontre kin le gouvernement togolais tana yiwuwa ma kuma akwai su Umarun Ture ko waye Aliyun Ture kin nan na president na commission kin ECOWAS suna can Togo a zamani lokacin da aka kare cacan baki aka tashi kuma hallo su koma su to ya aka yi tunda ai lokacin da muka ce mu huta sai dai ai har prolongation suka bamu ba sa so mu huta ko to a yanzu ma wani salo ne suke bi ta ga hanyar wani mambar na sai dai wanda suke tsammani muna da alaka da shi shine Togo shi ma sai mu taka tsantsan mu ai shawarwari muke bada ko mashawarta ne kuma muna da vision kuma muna sana'a game da siyasar ta Afirka abin da yake iya zuwa ya zo kuma ababe da dama in mun hode su za su je su zo kenan magabatan mu na IS ko alaka da Togo ba a 100 saman 100 ba za mu meka wuya mu hankali mu yi taka tsantsan sosai saboda har yanzu sai da yawo basira nan sai ba daga projectin su na destabilization kin IS mu gane da wannan to ana cikin waɗannan ababe ne mutane suke rush kuma suna accuse kin waɗansu leader na IS ke suwa dizan wane ne wala kaza sun yi kaza suna son wani ne suna son waye mutanen da suka zo kuna bisa kan sasari na colonization suka zo suka hudda ku daga colonization General Darmi Abdulrahman Tani tunda aka bada independence babu wani president qui a osé toucher à ces 11 accords coloniaux babu wani president wanda ya nema ya yi yunkuri ya kwata-kwata ce ya yi nationalize kin wannan gashi da suna uranium yawanci nema ne ma suke a ɗan ƙara musu kuɗi sun lefiri na uranium ko a yi shanje kin kwadimi ne na Niger an kashe su to ya kuke so to buku gani sarƙaƙiya diya ta yi yawa sai kana da nazari a bisa kan siyasa in baka da shi dan ka zo kai wani economy kinka da wani waye ka zo ko zanta a ce tun wannan su tun independence suke nan tun zamanin kunce suke nan a'a zamanin kunce da yanzu ba ɗaya bane la géopolitique change à la minute près un seul événement peut remettre en cause ton analyse mu gani da wannan dan haka dole komi sannu ake bin su oui j'aimerais assez qu'on passe à la fédération. J'aimerais assez qu'il l'AES ait sa monnaie. Mais c'est une question de temps. L'homme noir, il est trop précis. L'homme noir, il est très émotionnel. Shine matsalar mu.
Tunda j'ai vu pas mal des analystes sur les plateaux télévisés. Bon, qu'est-ce qu'ils attendent? Il faut aller à la fédération. Hein? À quand la monnaie de l'AS? Certains, ils se laissent vraiment influencer par ce genre de pensées, par ce genre d'analyse. Bon, chacun a son opinion. Hein? Wannan shine ni dai opinion kina. Abin da suke yi yanzu c'est bon. AS. A bisa kan matsayin da muke a yanzu, deja mun samu avance da dama. Mun zo mun yi karekin tun daga 5,000 hommes an yi fasekin 15,000 hommes. L'année prochaine, peut-être 20,000, 30,000 hommes, ainsi de suite. On a une armée forte. Wadda duk wata ƙasa da za ta kama wannan muna iya tunkararta. An yi karekin Banque confédérale d'investissement. On va travailler donc sur le plan des 3 économies, hein, sur le plan infrastructurel. Duka, on va travailler là-dessus. À travers les rencontres, les 3 peuples vont se connaître davantage. To wannan sannu sai a tafi federation. Balshen da suka mu turawa ba kaɗan bane. Ina gaya muku. Balshen da suka mu dole sai an koma tarihi a ɗauko ma mutane kabin mutum ya ɗauko wannan analyskin ya kawo jeho. Waɗansu sai su rudu da wannan. To amma irin mu da muke sai mun yi bincike sai mun yi nazari. To in kai magana za mu yi analyse kuma mu yi contextualiser kinta. Pour que les gens comprennent. On est venu de loin. Et nasarin nan sun yi divize kinmu ne fiye da yadda kuke tsammani. Kuma bisa kan magana Hashimu da yayi na dan uwa Sokrat, kamar ayi region kin Goburawa, region kin Bare-bari, region kin Tubawa, region kin Abzinawa, region kin Zabarmawa, c'est très dangereux. Hashimu iya da gaskiya. Ah, to, j'ai malin à l'analyse du doyen Hashimu Bagobiri. Abinda Hashim ya hudi haka ne. Ko ba haka ba, Lattijo Hashim abinda aka ce abinda Lattijo zai hango yaro ko ya hau dala da gobarin dutse aka ce ba zai. To Socrates abinda garan farar kin kai hudi haka ne. Je suis d'accord avec Hashim. Yanzu region de Zandar in ka dauka. Zandar in ka tahi abinda ya compose kin Zandar su ne Abzinawa. Ƙauyukan Zandar in ka tahi akwai Abzinawa, Bare-bari, Fulani, wannan su suka yi composition da Magaran da gashi da suna Tubawa da Magaran in ka dauke ta duka waɗannan mutanen ne. To haka ja ka ce bari a yi yanzu kamar yadda ka bada example na Madawa a yi ta region Gobir, Maradi a yi ta region Katsina, Talaberi ina ne a yi ta region Zarma ko Songai ko kaza a je a'a yo kuma wannan ai ina an ɓure ba a faɗo ba kenan. An ɓure ba a faɗo ba. Tunda ai mu wanzu tahiyar da ake na revolution kin abinda za a dunkule ne a zama guda, amma cewa a yi kirekin da region wannan ba zai iya separe kin mu ba, zai ƙara haɓaka tattalin arzikin mu ne, kuma kowane region za a iya bashi autonomy kin shi, kuma hallo a yi facilite kin tashi bisa kan sur le plan administratif da mutum sai ya sha wahala ya tahinya mai koyi kaza amma in aka yi wannan decentralization kin za ta taimaka. Hashimu kuma abin da ya hudi haka ne, paske in aka ce bari a je a yi region Gobir, region wane ne, no, an bari ba faɗo ba kenan. Kuma abin harkar wannan kamar da na ce na federalism da sauransu, wanda na kawo muku example na Nigeria, kun gani na zeta da aka yi kare tun daga Yakubu Gawan hal aka zo ga wannan gashi da suna IBB Ibrahim Badamasu Babangida. Na gaya muku shi Yakubu Gawan ila kare dus ita gashi da suna Murtala Muhammad ila kare naf ita, aka zo Obasanjo yayi 7, Babangida yayi ina gani 7, don ka ainsi de suite har dai suka aka samu transi ita a Nigeria, kuma aka yi decentralize kinsu, gwamna shi yake da komai a hannun shi da abubuwa na jihar shi. Wala sun yi so amma komi kuma hallo ga sena suna da, kuma hallo suna da House of Rep. Kowace state ta Nigeria tana da House of Rep, tana da House of Assembly, duka kowace eta. Kano tana da House of Assembly, Bauchi tana da House of Assembly, saboda akwai abokina wanda yake chairman ne na House of Assembly na Bauchi. To haka ne kamar mu ma zuwa gaba muna iya ayi kirekin sena waɗanda za su kasance le representant su ma da region da sauransu. Sannu sai in vision just shine magana da shi
gashi da suna minista Tumbaye kwa. Wannan duka on va travailler là-dessus. Mu ma kuma za mu rika ka shawarwarin mu. Abin da zai gyara zai ƙara haɓaka tattalin arziki na region. Amma ba don a ce region gobe region a'a to ai mun yi abin da nasarin suke so. Yanzu duka ba unité national bane ake nema. Yanzu ba kwanan nan ba za a yi fête de la Concorde. Ha? To, ina aka shiga kenan. In aka bi zancen Socrates, Hashimu ba gobiri na baka 20 saman 20. Tau. Allah samu dace.